نظرة تأتي لنا بزفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. muna gode ma Allah da ya kaddara saduwanmu kuma a yau a ranar Alhamis, azumi yana da 8 a wurin wasu. Alhamdulillah, muna gode ma Allah da ya kaddara kuma saduwanmu muka sake kewayowa za mu yi wannan karatu yau rana na 3 kenan da muka fara a shekara 23 tun da muka fara. Alhamdulillah, muna gode ma Allah akan haka da Allah ya kaddara ya zamo cikin almajirai, jikoki da kamanta wannan. Karatunmu muna cikin suratun Nahali har yanzu. Jiya mun kawo gaba inda yake cewa يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم كافرون ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يوزن للذين كفروا ولا هم يستعتبون وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينصرون وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون وألقوا إلى الله يومئذ السلام وضل عنهم ما كانوا يفترون وزدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليه من أنفسهم وجينا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. wannan karatun da muka yi jiya kenan a gurguje. Watan wannan yana magana ne akan kafurai wanda yake suna nuna matukan butulci ga abin da Allah ya ba su na ni'ima. To kan wannan ya faro tun daga irin batun wannan inuwa ma da kuma abin da Allah ya hore musu na wannan waton fatu, dabbobin ni'ima, yadda suka ga dama haka suke sarrafa shi. Ciki za su cire su yi abin da suke son su yi duka, su yi hema, su yi kaya da shi da sauransu. Duk da haka nan Allah ya gwada mana baki daya da mu da su duka wa'annan babban ni'ima ne, abubuwa ne wanda yake ba a lura, amma ko babban ni'ima ne. Sannan yake cewa sa'annan su tuna fa rana zai zo wanda yake ga abin da aka aika musu ranar tashin alkiyoma za a zo a yi shaida. Annabin nan da aka aiko shi da tauhidi shine musulunci suka kikarba, to zai zo ranar tashin alkiyoma zai shaida a kansu kan abin da ya gaya musu. To haka nan ne kamar yadda yake cewa wani
yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim wa jina bika bi ma'ana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shahidan zaka zo kana mai shaida akan su ala haula bisa wayannan mutane wa nazzalna alaykal kitaba mun saukan maka alqur'ani ya kai annabi Muhammad tibyanan wanda yake bayani da kulli shay'in ga dukan komai wa hudan sa'annan kuma shi wannan alqur'ani hudan mai shiriya ne min dalalati daga bata wa rahmatan mai wato rahama ne wa bushra sannan mai bada bushara ne bil jannati da aljanna lil muslimin daga musulmai. To bayan an yi maganan kafurai dama al'ada kenan na Allah ya kawo maganan an anno riga wa'anda yake an ba su saƙo ba su karbi ba, to ya kawo maganansu ya kawo makomansu, to nan da nan saboda maganan da ake faɗi magana mai zafin musulmai kuma suna ji, saboda haka sai a karkato su kuma sai a faɗi maganan da zai kwantar musu da hankali. To wannan shine. To alhamdulillah bayan wannan yau karatunmu na yau yana cewa inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Ma'anan wannan aya yana cewa inna allaha ya'muru bil adli, Allah yana horo bil adli da waton adalci ko daidaito, shine mai kalma wanda yake ta zamo wanda ta zamo mai daidaitawa lamarin bawa, ita ce mai at-tauhid awul insaf, ko kuma ina magana kan adalci ne. Wal isani, sannan kuma bayan wannan sai ce inna Allah ya amuru bil isani kenan, Allah yana horo da yin kyautayi. Shine mai wani irin kyautayi kenan? Yin abubuwan masu kyau. Sai ce ada'ul fara'idi, shine ba da farillan sallah ko kuma ba da farillai duka, don abin da ya rataya a wuyanka kai bawa ya zama dole kana mukallafi, to dole ka bi wa'annan fara'id. Au an ta'budallaha ka'annaka tara, ko kuma wannan magana wal isan ana nufin shine ka bautata ma ubangiji ka'annaka tarahu, ka ce dai kana ganin ubangijin nan. Wa ita'i zil qurba, sai ce da kuma bada mabuta karaba, sada zumunci, ziyartansu, wato kyautatawa tsakaninsu. Wannan yana da muhimmanci kwarai tsakanin makusanta. Abokannai sun shiga ciki, makusanta, rafananka, iyayenka, kowa wanda suke kusa da kai sun shiga ciki. Ko kuma ana nufi karabanka, bi ma'ana wanda suka zamo da bayan umanka da babanka, kakanni da rafanai ta wurin bangare duka, ta wurin uwa da uba, to su ake nufi da zil kurba. To shine Sheikh Ibrahim ke cewa ita zil kurba alkaraba, shine kokari ka bada abin da ya kamata, hakki tsakaninka, ko kuma baiwa, ka yi baiwa tsakaninsu mabuta karaban nan. Ka haɗa zumunci. Hussahu bi zikiri, an keɓance wannan da ambato ihtimaman bihi, ba saboda komi ba, saboda kulawa da sha'aninsu. Wannan yana da muhimmanci kwarai, shi sa Allah ya kawo ya haɗa, bayan ya riga ya faɗi Allah ya hore ku da yin adalci da kuma kyautayi, sai kuma ya kawo batun karaba wanda suka zo mu makusanta. To Sheikh Ibrahim na cewa Allah tabaraka wa ta'ala zakara fi hazil ashiya annahu ya'muru ibadahu,
Allah ya ambaci a cikin wannan aya da muka karanta ga yana horon bayinsa bil adli da wannan adalci wal isani da kyautayi wa itayi zil kurba da kuma ba mabuta karaba su kuma yi musu wannan kyautayin. A salasatu ashiya yace wannan abubuwan da aka faɗi abubuwa guda uku ne. Na'am, salasatu ashiya wa yanha anil fashai, sannan sai ya kawo Allah yana kuma haninku gabarin alfasha shine zina. To wal munkar da kuma abinki, Allah yana hana ku gabaran abinki wanda yake bai dace da shari'a ba. Duk wani abin da bai dace da shari'a ba Allah yana horon ku da kiyaye wannan abin, kada ku shige shi. Shine mai yin haka in an yi abinkin nan an shiga hanyar kahurci kenan. Shi yasa yace minal kufri wal ma'asi, shine daga wannan kahurci da kuma laifi. Wal bagi da zalunci ga mutane, Allah yana horo kada mu sa kanmu cikin yin wannan abu, kada mu sa kanmu cikin wannan zalunci, mu zalunci dan uwanmu ko mu zalunci mutane. Wannan ba abu mai kyau bane, mu kiyaye. Yace husahu bi zikiri, shi kuma ko hassahu bi zikiri, Allah ya keɓance wannan da ambato da cewa walbagiyin nan. Me yasa itimaman kama bada abil fashai, yace saboda kulawa kamar yadda yake ya fara da batun alfasha, ya kawo alfasha da yace waina an alfashai wal munkari, sai yace wal bagi. To saboda kulawa, saboda muhimmancinsa, yana da muhimmanci kwarai. In ka kiyaye alfasha to tsakaninka da mutane kuma ka kiyaye, ka zalunce su. Kazalika ya'izukum, haka ne Allah ke muna wa'azi baki ɗaya bil amri wan nahyi, wurin horo da abin da yake so da mu yi, wan nahyi da kuma abin da bai so mu yi yake hana mu. La'allakum tazakkarun, hakikan in ku yi haka tazakkaruna za ku wa'azantu. Zakara fi hazihi al-aya, to yanzu Shehu Ibrahim zai bayanin ya kama shafi kamar yadda na yi magana jiya. To shafi dai kamar yana da yawa, na san ba za mu kare ba, za mu aje karatu insha Allah. Ya ce zakara fi hazihi al-aya, Shehu Ibrahim na cewa Allah ya ambata a cikin wannan aya, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wannan ayan kenan. Allah ya ambata a cikin wannan aya annahu tabaraka wa ta'ala ya'muru ibadahu awwala kulli shay'in bil adli. Farkon abinda Allah ke so da kai bawa shine ka yi adalci. Farko cikin umarnin Allah, ji Shehu Ibrahim, sai ce bainaka wa baina sa'irin halkin layi, adalcin nan ya kasance tsakaninka da tsakanin halittan Allah baki daya. Amma al'adulu bainaka wa bain Allah na tumako wal adlu bainaka wa baina nafsik, sa'annan kuma Allah ya hore ka ko ya hore mu bayan ya faɗi na adalci shine farko, na biyu sai ce me wal adlu, adalcin dai har yanzu bainaka wa baina nafsika, shine tsakaninka da tsakanin kanka. Kai da kanka ya kamata ka yi ma kanka adalci. wal adlu bainaka wa baina sa'ir khalqillah, na nake tafiyan gani, wa baina nafsika wal adlu bainaka wa baina sa'ir khalqillah. Sannan
wala kulli shay'in adlu bainaka wa bain Allah. To ka gani inda kuskure yazo kenan. Afuwan jama'a, inda ya fara ne adalci tsakaninka da Allah, bainaka wa bain Allah tabaraka wa ta'ala, sannan wal adlu bainaka wa bain nafsika, sannan in ka fita tsakanin kai da Allah sai ka zo tsakanin kai da kanka, wa bain nafsika wal adlu bainaka wa bain sa'iril khalqillah, sannan tsakaninka da tsakanin halittan Allah baki daya. Na bismillah. Sai sa bismillah. Aya guda ne kawai, kuma ina ji wannan ayan bayani da shehu yayi ya kai shafi 5 ai kan wannan aya, inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba zuwa ne. To shine muna bayanin sa. To Allah ya ambaci afuwan jama'a, shi mai kari yau yayi laifi saboda ya shiga cikin wani harka, yanzu ya dawo. Alhamdulillah, shehu na muna bayani dai wannan abin adalcin nan tsakaninka da Allah, tsakaninka da kanka, sannan tsakaninka da mutane. To tsakaninka da mutane wa sa'irar khalqillahi tabaraka wa ta'ala, amma al'adlu bainaka wa bain Allah tabaraka wa ta'ala. Ta yanzu zai yi bayani bayan ya riga ya muna su akan hulasa, yanzu zai muna bayani tsakaninka da Allah nan, yanzu zai muna bayani. yace fa anta abudahu wala tushrik bihi shay'an, shine kada ka bauta ma Allah, ka tara da Allah wani abu wurin bauta, bi ma'ana karka sa kai ma Allah kishi ko kishiya a wurin kadaitanka da Allah. Allah kawai ka sani, karka tara Allah da wani abu. faman ashraka billahi, wanda ya yi shirka da Allah, bi ma'ana ya tara Allah da wani abu, falaisa bi adilin, to ka gani falaisa bi adilin, lalle mai shi ba adili ba ne. Dukkan wanda ya shirka mai shi ba adili ba ne. wa man taraka ibadatallahi falaisa bi adilin, dukkan wanda ya bar dukkan wanda ya bar bayin Allah kuma bai kula da su ba, bai adalci ba, falaisa bi adilin, mai shi ba adili ba ne. wa man abadallah wadahu, amma wanda ya bauta ma Allah, ya kadaita Allah shi kadai, fakad adala, hakika yayi adalci. wa kazalika ya adilu fi jami'il itikadat wal akhlaq, haka kuma yana adalci a cikin mai dukkan kudurce-kudurcenka. Ya kamata wato tunaninka da abubuwan da ke zuwa a zuciyanka duka ya kamata kai adalci cikin wa'annan. Ai wannan tsakaninka da kanka ne. Sai ce wal akhlaq, haka kuma da halitta baki daya, wal a'mal ko kuma wal akhlaq da ta'ada, dukkan ta'adanka, wato mu'amalanka duka, harakanka duka, kominka, yanda kake tasarrufatin kanka cikin komai, ya kamata ka yi adalci a ciki. Dukkan shi ya muna bayani. wal a'mal, dukkan da ya aiki wanda yake ya zama tsakaninka da mutane, ko tsakaninka da Allah, ko tsakaninka ma da dabba, ya kamata ka zamo adili. yalzamu tariqal wast, ana son ka lazimci saka-saka, hanya ta saka-saka, aka ake so cikin kominka. Ka ɗauki saka-saka, karka yi kaɗan, karka yi da yawa, ka zamo saka-saka, wannan ya fi maka. Sai ce khairul umuri, kaga shi Ibrahim sai da ya kawo hadisi, ya ce khairul umuri ausatuha ko ausatuha,
ya ce fiyayyen lamari duka shine wanda aka kama saka-saka ake yi. sai ce la yushrik billahi shay'a, kada ka tara Allah da wani abu sam, wala yu'attil, kada ka zamo kuma mai banna. ka gani ko yattakhizul adla baina sharka wa ta'til, kana ya kamata ka zamo ka riki adalci tsakanin wato wannan wato banna bi ma'ana bata kanka kenan ko bata wani abu, ka zamo kana saka-saka ne, kar ka yi abu ka zarce ma'anansa kenan. wala ya tarahabu, ba a son ka yi rahabaniyanci. menene rahabaniyanci? shine irin abin da kiristanci suke yi, wai shi mata su ce ba su kusantar maza, suna cikin church ne kowane lokaci aikin Allah kawai. haka ma mazan ma haka su ce wai su ba su kusantar namiji, su born again kenan ko ba su kusantar mata. Roman Catholic. to shi wadanga wai ana gaya muna mu musulmai kada mu ɗauki wannan wannan ba shi cikin musulunci. ya amalu amalan ruhbaniya, mutum ya zamo yana irin wanga aiki, bi ma'ana kana ibada ko kuma kana ka mai da tabi'anka irin wa'annan mutane. rahabaniyanci ai wai sufanci kenan, amma sufanci ba irin wanda muka sani ba, domin su wa'annan rahabaniyan nan sun ɗauki kansu su ma kamar sufaye ne, ba su shiga cikin wasu abubuwa, sun tsaya ne kawai kan ibada kan kuma ƙarshe ƙarya suke yi, ana kama su ƙwarto da yawa, ƙarya suke yi. ce wala ya kuno battalan, kada kuma mutum ya zamo mai sakaci mai kiwiya. ka gani saka-sakan kenan har yanzu ake gaya ma, yattahizul adla baina hataini tarikataini, kai baka zamo tsufi ba irin wannan ba yin kaza ka kallafa ma kanka abubuwa wurin ibada har ga mutum ya ce shi bai yin kaza bai kan Allah ya riga ya hore maka. a kar ka ɗauki wannan hanya. yattahizul adla baina hataini, ya kamata ka ɗauki hanya saka-sakan wannan shine kai baka zama mai kiwiya ba, kana ibada dai yadda ya kamata, sannan kuma baka ɗauki wanga hanyar na zurfafawa ciki. laisa fi dini na tarahub, shi ba ya ce cikin addininmu ba mu da wannan abin, wannan tsufancin nan bi ma'ana rahabaniyanci ba mu da wannan. to shi ya kawo hadisi ya ce rahabaniyatu ummati aljihad, ya ce kaga rahabaniyanci na addininmu, tsufancin nan muka ce tsufanci ba irin na kakanninmu da muka sani ba ko a'a, muka ce tsufancin nan bi ma'ana na irin waɗanda suka kallafa ma kansu ba su kusanta mata, ba su yin kaza abubuwan da Allah ya hore musu. sai ce rahabaniyatu ummati aljihad, yace annabi ya ce a cikin wani hadisi, kaga wannan tsufanci dai na al'umma na shine aljihad, shine mutum yayi fama da kansa, ka zamo mai fama a cikin ibada, fama a cikin neman abincinka, jihadin kenan. ba wai jihadi a doki takobi a ji a in an ce fama jihadi ba ana nufin takobi na ɗaukan takobi ba, fama a cikin gina kanka, fama a cikin ibada. to ba a son mutum ka yi sakaci wurin, ba a son ka zama mai kiwiya, kuma ba a son ka mai da kanka ka je ka yi zurfin nan har ya kai kana kallafa ma kanka wani abu. to shi hadisin annabi yana cewa rahabaniyatu ummati aljihad, fama shine tsufanci na al'umma na. to walaysa fihi battalatun la budda min al'adli, kaga ba wani batun kiwiya kenan ko kuma mutum yayi sakaci, ba batun wannan min al'adli. to
shi yasa yalzamu tariqal qasab, abinda ake so gare ka ne ka lazimci hanya ta sururi ba kiwiya. Ana ɗaukan hanya ne na sururi. In ka ce wai ka zama tsofi ka gani ba ka fita ka je ka yi aiki kenan, inda ake kuskure kenan. Da mutum ya fara wani karatu kaza ya fara ya buga ladari a shimawi abin ya kai wani wuri nan sai ya fara rika tasba kawai ba aiki. Rika tasba yana da kyau, ba dai muna faɗin abin nan bane, amma abin manufa shine mutum ya kamata kowane ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun yana shekara 9 ya fara kiwon awaki, don saboda me abin da zai ci ya rufa makansa asiri. Ya yi fatauci, yana zuwa sham, suna zuwa sham zuwa tijara kan business. Daga nan ne suka haɗu da nana Aisha nana Khadija. To haka sahabbai su yi fatauci, manya-manyan shehannanmu su yi fatauci. sai in ka tambaya ya maka kaman yadda kake ganin su nan haka kawai suka zo da haka suka tashi suna samarin nan ce suka zo hakan gano har yadda kake ganin su nan ba haka bane. An yi business sai in za ka bibiya ka yi mamaki. To haka ake so su kuma sun sani koyi ne ga annabi kuma fahimtan addinin kenan shine mutum kar ya zauna ya tashi ya yi sururi. In ka ce za ka saura cikin ibada kawai wani abin tsufanci wani abin nan, to ka gani za ka ba kwaikwayo mai kyau kenan. Kowa ya tashi ya zama ana yin haka ta ya kenan, suwa za su nemo abinci. Shi sa walaisa fihi battala, waɗansu kuma da suka tashi a littattafan da ake yi na karatu duka mun bi ciki mun yi abin nan sai mun bude bakinmu mun faɗi, amma bai da ni. Amma mun tashi ne mun je muka ƙetare muka je turai muka je muna dako muna fama muna aiki, ba wani aikin da kasan ana yi duka kamar irin mai kama da ba dai irin aikin banza ba dai an ce aiki bi mana mu kamanta nan ga wani mutum ya tashi yana almajirci na abin aka ce mai yayi shi mai ka bai yi ko cleaning aka ce mai yayi bai yi aka ce mai ga truck ya ta zuwa ɗaukan scrap bai yi. Misali daga turan ba mu yi ba, amma mun yi makamanci ba bai ni da afari, amma cleaning da kowa ya yi ba wanda ya je turai bai yi cleaning ba. Ya ce maka bai cleaning ƙarya yake yi. To haka to da wannan haka ake so irin yanda mutum ya fahimci ba zama za ka yi ba ai sai a rena kama ba zama za a yi ba. To wannan shi yasa sai waɗansu suka ɗauko wani hanya ana son a labta ma mutum kamar wato ana son kuɗi. Mutum ya yi karatu ya yi abin nan ya jefar da kamar bai yi karatu ba ya je na ta dako yana son suna son kuɗi kwarai suna son kuɗi. Wasu maganan bai yi wa ka yi saboda kada zai shafi wani abu kuma ya abin nan, amma wannan duka rashin wayewa ne. Alhamdulillah, shi sa ya kamata ya zama sakani shi batun aiki. shi sa ya ce laisa fi dinina tarahub wa laisa fihi battalatun min al'amal, ba wani sakaci ba wani kiwiya na rashin yin aiki cikin addininmu babu. Gashi mutum ya ji da kyau
yalzamu tariqal kasab, ya kamata ka ɗibi hanya, ka nemi ka ɗauki hanya na yin aiki. Yaksibul ma'ali, hanya na aiki wanda yake zai kai ka matsayi, zai baka matsayi mai girma. Wa ya'lamu anna al-fa'ila huwa Allah, bayan haka ko me kake yi ka sa Allah ciki, ka san Allah shi ke yi kawai, amma kaka zauna. Ko kuma mu komo yalzamu tariqal kasab, yana ɗaukan hanya ta kasab shine bi ma'ana sururi, bi ma'ana ka yi wani abu dai komi ya shiga ciki, kaka zauna, bi ma'ana ka tashi kai wani abu. Da shi ne mutum zai kai wani wuri. To wa ya adil, yace ya kamata ka zamo mai adalci baina ta'ifatai ne, tsakanin wannan gaffa guda biyun nan. ta'ifatun taqulu innal mu'mina la tadurruhu zunubu wal ma'asi, wasu gefe guda ko kuma yankin jama'a guda suna cewa innal mu'mina, cewa dai mu'mini la tadurruhu zunubu wal ma'asi, ba wani abin da zai dame shi zai cutar da shi na zunubai ko kuma laifufuka. wa ta'ifatun, wasu bangaren kuma yankin jama'a suna ce ta kula inna man asalla fa huwa khalidun fin nari, dukkan wanda ya sabi Allah yana cikin wuta. wa tariqu sunnati al'adlu bainahuma, yace hanya da ya zamo na sunna shine ka zamo adili tsakanin wannan abu guda biyu. Ka gani na farko yace innal mu la tadurruhu zunubu wal ma'asi, wasu bangare abin da suka ce kenan cikin mutane. ana karkato da hankalinmu ne kan masu waton sake a wurin magana, suna faɗin abin da wasu suna faɗi ma na maka sallan irin waɗannan maganganun nan, ko irin maganganun da ya zama da na hauka ne dai kawai, wasu abubuwa an ɗauke maka bai bukatan ka yi, saboda me ba abin da za ka yi, ba abin da zai sa ka wuta, irin maganganu haka tun da ka zama mumini. So sai wasu bangaren kuma su kuma 'yan tsaurarawa ne, kowa ya san su ne mai taqulu suna ce man asalla fa huwa khalidun finnar, dukkan wanda ya sabi Allah zai dawwama a cikin wuta. wa tariqus sunnati al'adul bainahuma, yace abin da yafi dacewa gare ka kai ya zamo inda zaka kama sunna da kyau, to ka zamo sakani da sakani, kai ka kaurara tuma ci kwarai, sannan kuma karka kuma sake wurin irin maganganu hakanan da kuma sake wurin ibada kaka yi. Ka zama ko me za ka yi, ka zama in the middle, yeah. Sai sa ya khafu min az-zunub, haka ake son ka zamo kana tsoron zunubi. wa ya'lamu anna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, ka sa hankalinka Allah bai son ka saba masa, ya kamata wannan abin na tare da kai. wa yakfiru ma duna zalika, amma yana gafartawa ga abin da ya wanice wannan, liman ya sha'u ga wanda ya ga dama. wa ya adilu bainal jubni, haka kuma za ka yi adalci kuma tsakanin tsoro, jubni kenan, wata hawure da rashin kulawa. kai ne waton ka zamo kana tsakanin tsoro da kuma rashin tsoro dai, haka za ce fa yakunu shajja'a. in kai haka kana tare da tsoro kuma kana tare da rashin tsoro, to da hakan shi ka zama shajja'an, shine zarumi, sai ka zama gwarzo. da haka sai ka zama gwarzo. wa ya adilu bainal buhli wa tabzir, haka kuma sai bayan yana ci gaba da cewa ka riki adalci, ka riki hanya kuma na me ka zama kana tsakanin mai albuhulu shine ruwa wa tabziri da kuma banna,
tabzir da banna bi ma'ana yau bata kuɗi haka tabzir, kana tsoron sannan kuma ka zamo saka-saka dai sai ta faya kunu jawalan. In ka zamo haka nan sai ka zamo mai babban kyauta, kai ne ka zamo mai rowan sannan kuma ka zama mai tsakanin mai rowa da mai banna. Wala tubziru tabziran ko Allah ya ce muna dama kar mu yi banna, kada mu sake muna ta zubar da kuɗi kawai ko muna sake muna ba mu sa management cikin lamarin mu ba, muna yi da kuɗi yadda muka ga dama ko dukiya yadda muka ga dama haka nan. Allah ya ce muna kada mu yi banna. To ga shine aka ce kai ka zama tsakanin rowa walme da mabannace. To da haka in ka zama sakasakan nan sai ka zama jawada mai yawan kyauta ka ji magana sai ka zama mai yawan kyauta. Kyautanka akwai lura ciki kenan. Khairul umuri ausatuwa sai kara komowa da wannan hadisin da ya fara da shi ce kaga fiyayyen lamari shine ausatuha shine sakasaki kaka wuce haka. Wallahu tabaraka wa ta'ala ya amuru bil adli ma'ahu tabaraka wa ta'ala. Shi Allah yana son kai adalci tsakaninsa shi Allah. Wal adli ma'ahu an ta'budahu wahdahu shine ka bautata masa shi kadai, wato addi lahul fara'ida sai kuma ka zamo mai bada farillan da ke kanka, abubuwan da ya zama dole a kanka ka zamo kana yi kaji. Wal wajibatu da wajibai, wa tarkul ma'asi ka zamo mai barin laifuka, wal muharramati da kuma barin abubuwan haramu, duk abubuwan da aka haramta maka ka bari. wa ta'adil ko wa na'adil bainana wa baina kulli mahlukin, ya kamata mu zamo masu adalci tsakanin mu da halitta duka. Bainaka wa baina ahlika, tsakanin kai da iyalinka ya kamata akwai adalci. Bainaka wa baina auladika, tsakanin kai da 'ya'yanka ya kamata akwai adalci. Bainaka wa baina jiranika, tsakaninka da makautanka ya kamata akwai adalci. Bainaka wa baina sa'ir halkin layi, tsakaninka sauran halitta baki daya ya kamata kai adalci. Ka riƙi hanya saka-sakan nan dai. Ya kulul Fudail, babban malami ne mai wannan suna, ya ce lau ahsanal insanu ala kulli khala'ik, ya ce da mutum zai zamo ya kyautata akan dukkan wani halitta, wa asa ala da jadati, amma shi munana absa kaza, ce fala yu'addu min al-muhsinin, yace ba lissafa shi a cikin musinai. fala yu'addu min al-muhsinin. Qala sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, yace manzo Allah ya ce dukkanku ra'in mai kiwo ne, makiyayi ne, wa kullukum mas'ulun kuma kowanninku za a tambaye shi afsa abinda aka bashi kiwo, an ra'iyatihin kenan. Fal imamu yace kaga limami ra'in, wato ya zamo wato ra'in mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, ba za a tambaye shi bisa abinda aka bashi na kiwo, bi ma'ana abinda suke gabansa na jama'a za a tambaye shi. An fara da kan imam sai ce wal insanu fi ahlihi, yace kaga mutum kuma a cikin ahalinka ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, a cikin iyalinka ka zamo makiyayi, saboda me za a tambaye ka absa abin da suke karkashinka da kake kiwo. Sai ce me walwaladu fi baiti abihi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, yace walwaladu kaga yaro fi baiti abihi, yana cikin gidan ubansa, yaro da ke cikin gidan ubansa,
wa huwa mas'ulun shi ma an tambaye shi wai don yana gidan ubansa shi kenan an ɗauke masa ba ɗauke masa ba shi ma akwai haƙƙi a kansa da yawa. mas'ulun an ra'iyatihi iyayensa su ma ra'in ne gare shi, ƙanninsa ma ra'in ne gare shi, to haka abin yake tafiya. wal mar'atu yace haka mace ma fi baiti zawjiha, mace da take gidan mijinta ita kuma ra'iya, ita kuma mai kiwo ne. wahiyar mas'ula ita kuma za a tambaye ta an ra'iyatiha kan abin da aka bar mata hakkoki da ke kanta da ya kamata ta kiyaye, za a tambaye ta. wal insanu yace kaga mutum kuma ra'in ala a'da'ihi as-sab'a, Allahu akbar, ce kaga mutum shi kuma mai kiwo ne, bi ma'ana an ɗora masa nauyin kiwon ala a'da'ihi, kiyaye gabobinsa. gabobi nawa as-sab'a guda 7 za a lissafa mana gabobi, sai ce al-ainaini wal uznaini wal lisani wal yadaini wal batni wal farji wal qadamaini ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. yace ka gani da idanuwansa guda biyu da kunnuwansa guda biyu da harshensa wal yadain da hannayensa guda biyu da cikinsa wal farji da kafansa, bi ma'ana gabansa ba namiji kawai ba da mace ba, da gabanta da gaban shi, wal qadamain da dugadugai kafafuwa. waɗanga abubuwan ga suna da muhimmanci kwarai cikin mutum, gabobin nan duka za a tambaye ka ya ka kiyaye su, yaya kai kiwon su, za a tambaye mutum. sai sa ya ce ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, yace dukkan ku masu kiwo ne, sannan kuma za a tambaye ku afsa abinda aka ba ku kiwo. akwai lokaci Sharif ya kai ko to mun tsaya nan, dama na san ba za mu yi mu kare sai sa mun aje karatu nan, gobe Allah ya da mun ci gaba da abin nan. sallallahu alaihi wasallam. amin. kai addu'a ko malam Sule? an ka karanta Allah ya karba. malam Allah ya kara masa karama, Allah ya biya bukatun malam, wanda suka dangana suka dogara bukatunsu ga malam Allah ya biya musu, albarkacinsa mu ma Allah ya muna. su ma na mariya cikin gida Allah ya ba su ladan aikin da suke yi, da mataimakanta su mana musamman mahafsa ajiya zuwaira, su mutiya su ajiya shafawo, ajiya sala da sauransu. za ka gani cikin azumin ga tun budan baki har asubahi, like they are on their feet, suna kan kafansu ne suna aiki. to Allah ya ba su ladan shi, Allah ya ba su karfe shi. kuma da muke wayanda suke cikin dakin malam, musamman ga su Abu, ga su Ibrahim, ga su Shisu, ga su malam Halilu, Allah ya biya bukatunsu, Allah ya biya bukatunsu. ba mu ya kira sunan kowa, amma Allah ya biya bukatunsu. gidan shawa kuma Allah ya biya bukatunsu. yau albarkacinsu yau muke nan. malam Allah ya kara masa karama. wanda suke sauraron mu kuma akan internet, akan social media, to muna tare da ku. inda muka kuskure don Allah ku yafe muna, inda kuma muka yi katari, inda kuma kuke son ku ji da kyau don Allah ku yi comment, ya so mu kara karatu domin muna koya ne tare. salatu ala nabil karim. alhamdulillah rabbil alamin.